alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da sujjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si koyo kan da bene taka da ganda taka koyo kan na da mai taka an bayran da haikati bai irko no gabe haikan tika bisa da haikan gogate da haikan manti da ce mata na ga kiyada sujin da halla sai dumanti kan sin da mi asin da hirri am tabbatar diwo kan ba diwo kulu diwo kirko na samba suji ta kare kul marganta si sujo da halla sama tabbata wundo boriga da sahabai ga da bore kan na sahabai ke banda ganan da boriyan diyan kalkayen do irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongoran kicin ditacenta Umar bin Khattab radiyallahu anhu akisa gore waita cikin dihin zanta har bandi kiddi matkan Umar da galleferi Umar kai da ilko subhanahu wa ta'ala ya amaru ya dimono ilko diya wasiya Umar kai da tabbat Umar na al-Islam tare ga kasinai ya dimono kadalika matka Abdullah ibn Mas'ud fil landano atubo jereno addina si a hijira mo gitim mana fi rija addina si a kilafa a gitim mana da sara mana gitim mana fa bal islam tarisi Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbat dimat kan ruman ke galle kul firi hay kunno man cindi ruman ke si kisrano hay kusasi kadai dikila gai lagai kadi ka bagam labaira atinda alman labusa si baka magaba Umar bin Khattab radiyallahu anhu an galleferi an jangal yake da kimon wa kan in gallota mu kan macin da sulhu kan macin da safka sinai tabbat addina furira ya da mu kadalik ruman ke labu sham labu Umar na kulferi Umar fe ndika ma na misal labu ra an galladun kai kulferi Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbat atazana kasi Umar bin Khattab bin Nafil بن عبد العزة بن رياح بن عبد الله بن قرب بن رزاها بن عدي بن كعب بن لعي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان القرشي عدنان انتنو يا ماغارو يناسي أبا حفص العدوي عدو انتنو ولي مناسي الفاروق matkan wani ba ahlul kitabai wani tungi tirera al-faruq Umar bin Khattab ajan wasani ne hantamata binta Hisham Abu Jahal awar wayma kan timana hantama an timana Umar bin Khattab nyo Umar tubi za islam tare ka fi jinara abarkatun mana burjine kan jikku tubi za makka a gonda jirwaran kicin da ila ta bai lokacin kan Umar tubi akwai badar wangoro akwai hudu wangoro wange kulkar da annabi ya hadar Umar bin Khattab radiyallahu anhu akwai wange din kulmar gantaido ya da mono kadalika akwai mana sariye kan do annabi mandu kai Umar kwatin dodo hala in wakilan wanguwan kai biro kin dera an ga tibar jina kin sai isin kin amirul mu'minina ya da mono kadalika an ga tariho hantum al-islam tare tariho ilmi ne hijira gon ni ji zambar fudu zangutatin da waran kicin tatin kuna borole ingano na sinji addina ra ya dumuno kazalik ingano kasarai al-islamai ta kin mana kabiyan handu kabiyan jiri ya dumuno kazalika Umar bin Khattab ingano bore margu salatu tarawih hoga borjina na kan da madina fara sokan ana habai kaka carga ya dumuno kazalika bor sifatu madina ra kadai dingon da berai ne sukan mu goy foti madina ra kadai dina nay nin adam mai suka mu fini madina ra kan ginin ya sun da goyi Umar kilafara tabbat kalmar an baran da sana'a ya da mono Umar ce da bu fon fur madina ra kan sin da sana'a kadai bor kan fato jino kanda wal kan mu goyi beri fono kanda Umar mai yadda da gor kan mu kuliya a wal kilafara ya da mono kazalika bun bodin gubo no ci tingu wonse agu indi mu habaira matka gu indi kuraira Umar bin Khattab radiyallahu anhu
an galle sakon yadi mono kazalika an wangari kasa jora an sham labu kul marganta feri no kunno makin di shamara kan umar man feri yadi mono kazalika an jazira feri al musul labu feri maya umar na feri umar na ahmad labu feri da ulmuniya yadi mono kazalika umar al masal labu feri iskandariya umar te kisi a wani wangare gummana rai labura nodin farisanci labura fatuhu sham umar ni yarmuka feri yadi mono an masar feri an dimashq feri an urdun feri an baitan labu feri an tabariya feri an jabiya feri akwai ka falastin feri an ramla feri an asqalan feri yadi mono kazalika an sawahil feri al qudus ta bimana yahudaiga baitul muqaddas yanta yahudaiga masallabu amman da galludun kan feri kan timana iskandariya kan timana masallabu a wal galludun kabero al watwani an tarabulus feri an gharb feri an barka feri yadi mono kazalika an ba'laba ka feri sham labura an himsi feri an kinsirin feri umar bin khattab radiyallahu anhu an halb feri عن إنتاكية فيري عن جزيرة فيري حران اللابون فيري راحة دركة لسبيين عن فيري وكذلك رأس عين عن فيري شمشات أمن فيري واردة أمن فيري ديار بكر أمن لابين كل فيري ده ديار ربيعة أمن لابين كل فيري عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن موسى لابو فيري عن أرمنية فيري عن إيراك لابو فيري كل مرغان تاقبادي كارسية ده حيرة ده نهر شير ya nur sabat da mada'il kisra an labai kul feri Umar bin Khattab radiyallahu anhu an furas wata yahude ga majuse ga an dajilla feri annabi Yunus yallabu an labo din gulladun ko ni feran ya mana je mana majuse da yahude ga ana alba feri an basr feri an ahwaz feri Umar bin Khattab radiyallahu anhu akwai kuma nan hawun da gulladun kabero kan tindi kisra ce da Hamzan da Rai da Kus da Khurasan da ludun koranta kita kisraga da Istakhra da Asbahan da Sus da Marruz da Nisabur da Jargan da Rabijan gallewa kul Umar bin Khattab radiyallahu anhu ani kul margan tafiri Umar wangare ani da kuma bote kobon ikarto kobon alwatiyan Umar bin Khattab wonno kasin wari cadan tanwa asahamwa yadi mono kadalika asu inda habeera kaman kari cadan tidan matkid dia da Umar anu ninya fanta ka ba madina kwara bora kul bor kul kangun ninya fanta ni to Umar bonno kesin da bankari muradu bankari be da ya muradu mama Umar ma amma din dia kan mo don do Umar harru man ce bonko ni fo kan ni wazir fo samba ka kidi Umar alwato kaka ko Umar ga Umar go kan no madina kwara banda akai fin da Umar misa ale kaifi bara Umar sai matkan gallewa kul ferinda haifo Umar da adilai wani sinun fulan zama hannu jirbi wakili sina kan Umar gaddi yar mu no saci fosi ke Umar bin Khattab ban kare fannan no gati Umar gonda ko ay hinka wa kaga dan dungara wa kadalika no kaga dan mana jawara Umar bin Khattab radiyallahu anhu wonno kan harati ba gumo yar mu no kadalika sfor no bore gumo Umar ate kisi aja sabon gonda mana tigina jeri hinka na hare gondi jeri hinka na hare gondi jeri hinka Umar no tagal jar ngumo si kadi kum miskine ngwandi yar mu no kadalika sadda burkul mukali hawai da dai alman wara mana baitul mal wara gonda alman Umar bin Khattab radiyallahu anhu agbore ga kasnai yar mu no kadalika sa kullan no bore mi sai asingu wundi mo way kidabu alhalu no Umar go ba funai bore ya mu nan in kilafa kun marganta sai halnan ka Umar sin warin wa zamse hare go madina kwararasi kadai buru kogo karra haikusi kadai jiken fo kaga da sumika sufu ngono Umar ngwa hayad no Umar gahamu mannandi Umar dare mo kudare yar mono gaham be rukul manni ya wono Umar dik ba funai kala ko to nan kan Umar anu ninyana Imam al-Waqidi rahimahullahu ta'ala ane Umar in goru alarba hani goru yongo ka bulul majus no Umar goran gora alarba hani zilhijja hando cin dirbita cin buyan hijira jiri waran kacin dihin zantara tabbat ikwai ko Umar fiji alhadu hani muharram hando zan cintina alwatu no Umar bin Khattab radiyallahu in fiji nodin annabi lambanta da Aish fora
tabbat Umar bin Khattab radiyallahu anhu matkan Sa'id ibn Musayyib wal Sa'id ibn Musayyab aga filla ko Umar bin Khattab ga ne hanfo Umar alwato ka ko kinga hajji banantan ti hajjo karra amman yeka hajji ko ni hajjo karra fatan da Annabi alaihi salatu wassalam gorkitilai ne mo ko ka hajji kundadin bande alwato kan Umar azumbu mina akabat makati na abtahi ane non Umar kai Umar bin Khattab radiyallahu anhu anin kam hin ka samu ko be naga ane yani ko irko igo in ware tabbat ay jire bagumu yar mono kazalika ga hamu yal hafal mun timo sai da gabi tabbat ay la bai kai ga dabar mu bagumu yar mono kazalika ci te bayiwon mi sai bayi ci gumu irko igo in ware ni mai fundota mu sai yebe mu sai fulmai Umar ana du wani te zulhijja handa mun fatka Umar min yanan tabbat Abu Salih as-Samman aneka al-ahbar no gane Umar si tabbat wallahi ai wai dini ma wa tawar kan ya shahidin no gini mu mana Madina ra Umar nasi mata legi te te shahidai kan mun ko won kuddo ane tabbat kan mai dini shahidi tara mai diya tawara Aslam maula Umar ane hanfono Umar bin Khattab radiyallahu anhu ba gogir kun ware Umar ne yani ko ai gon ware ni mai te shahidi ni fondara ya mu no kadalika mun yi mutummi na annabu kwara rakin Madina Umar ne wani ware tabbat mu Umar du harhi ko ne wo shahidi tarai wa kadalika na Madina zati kisiyan ya wono Umar bin Khattab radiyallahu anhu ni ko ware ko ta asimu makai Imam Bukhari an wani fillah na'am ya mu no kadalika Ibn Sa'ad an wani fillah tabqatu rajizihin kan tasafa zangu da waye kindi iye Ma'dan bin Aba Talha ane hanfono Umar bore khutuba alwato kan Umar bore khutuba Umar khutuba ra kula fumbo Abubakar annabi alaihi salatu wassalam afunga annabi da Abubakar Siddiq Umar ne jama'ati tabbat ayi danga dai gorngar fono goge nokom ane amma ane goru goriye hinka ane zakum ye hinka wal zakum ye hinza amma wa haike di woni misara tabbat hay kunne man di kadde ay ajalo de no manu tabbat ya jama'a wallahi ay sibo fokul wakilan de ler ko se bu yanne jirsi aran mutabbatan dikan ayni misakul yi tigano bore kai annabi alaihi salatu wassalam dirkanan annabi yaddan dai kan ti mana shura bore sawara bore iddon ayni misakul dai kambara bore yando kan annabi alaihi salatu wassalam nun dunyana kala annabi yaddan dai Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala ane Umar gonda al'ada fo kan borkul kan fur Madina kadde Umar me borawo borkanno boriye fur Madina kadde Umar bayniya mayno ifono kan din Madina ko ifono bati Madina ra sana fono goni ci Madina ra aw sukul kan to mana baliji kan to na kan igada sa baliji ra kadde Umar bay hakan boradan Madina ra wa qatatan alwato kigo farisan ce la bai feri wakile ken wari samba da dine da kige samba bore ken yi tamtarai dini samba kalumar bin Khattab radiyallahu anhu am samba ka kufula bo wakile ha agoyra al-Mughira bin Shu'ba Umar ga ha mace ce burone kan samba ifo kiti goyi ken bai ga wa kadalika ifo maganun ni samba yadi no kalumar akwai kubanda a foki samba Umar ce ka al-Mughira bin Shu'ba a wani banyano kaga tamtarai ay tantarin mana al-Mughira bin Shu'ba ce alwato kan an ko kyadin samba ko kyaka fur Madina ra Umar bin Khattab radiyallahu anhu agono kalawur sodin hanfa ka Umar do ane Umar ce wallahi al-Mughira bin Shu'ba an jangal da kai bun ka sike sine ga ka sike san diga halmanci musu wani ce tabbat hayaka da kai bun abagumu agane han zari kulem kan mana dirham taci zari kulu dirham taci yawo no agatesi wala bane handora ay makan mana dirham zangu ay makan dirham zangu alwato kan sanu ne sanu Umar ce Umar na ce mihin surun din jin funa din bon kono alwato kan an kuta Umar sanu ne sana ce kuta futu an banda bara man baka ka hangan Umar ce to ago Umar niyara ago wasi ka tare kasan mana al-Mughira bin Shu'ba ce kan wakan a ce kuta ce a sandan daga halmaci musu
wida ko taw futu afatan da futai Umar gural waten Umar yayi nim ko ta ce ko ni to morno kan awsodin a wannan kan bugo kaga ce kan bugo kiti ha borno kan ga danai zamnu amma adanai yawo bere bere guna gati wongu jine ko no ko tagwani guru kwai wa kadalika nu guru fula hadda kum sai ki hiri alman futaiti akula gwani da zam lalaidin goyen no ko tagwani abu lulul majusi wannan ko ta shamka kaka kulumun nasi ai bai labaran ni kan da dai don ayyaba dai taran sai wakili nin dingin funa game kalai taran sai wakili ya dumo kadalika ma burki dai haike da kinbon ai bon do hare kambo kan goro aran borin ka gamara alwato kan umman sannu sanan ku ciyaye ku futu koi ne azakumar guna a haru amma musu dukuru wani duk futera za hano umar ga dukuran di zamdir mandirnyan zabanda alwato kin na hawunda labu feri ikwaruna agadi zan kai bon karno gudu mai zan kai gokko almugira tun sho bakan kanda na wundo zan kai ndena su bai kar agadi ce tabbat aran jin funa kan ta amir mu'minina ne ta sanwa wi zaman din labuwi anil labu feri dukuro gara halmaci musu alfafo mo ne aka saban da farin take bon ko ni fo gor kan ni tubi kasi ne fayruzan ngamo dukuro din gara umar bin khattab radiyallahu anhu tabbat ine mi fi gongan boro din game bo fonne ngono ko ka hawan dan ko cia ika umar wi da fayruzan bon ko ni kayna labon taga alwato kin lawon taga indina ka madina ra tubi agwa asahaba igama ra alhalur ra wiza farisan kai iwon kurodi hiya ra lokto kan imakan in farisan kai labi kulta ai kusi ni farisan kai ji inin no ko ka hawan nan ko cia din akwai an umul khattab gorun zaman alwato kan ko cia tabbat amma sannan kuma markiya ta futai kan han sakatan da halmanci maso شوك عليه عمر الخطاب رضي الله عنه والله كلمة تنسي أي تنسي حركان بوريغا دي دال وات كوكو حركان بوريس دنيا غا كلمة غوي نيغا كان بوريس دنيا هارينغا أهارو هارا نيغي دروتي الواتو كادر عمر ني بوريسي والله بنياو كارون غودي أنا الكول سمبكان الكول كدان سونندي wiza abu lulu majus lokuto ka fatta ko furza mu sole rano zamu fo kan zamarin kin moni mun bai kidi tarihi ra e mun bai ku ban da zama dun wangera zamano kan ku da zama bayan da zama amanto to ko ba go mana zaman to ko game addano kana ce kan gonda me hinka bon follon no gata amma me hinka no gati benan da ganda ali kanan di yari muno kadalika najida iga nan kan godiyan fonnon kulfun hikana ga tiborati yawono abu lulul majusi akwai gote wani man zamanu kan alfayin ka guro kan sai da guro ga fayin kan guro ne yan zamanin sai ne khinzijir ingana ti kun kula ga dim shi ai zai yidi ku windingai bataira karbala iga zama mai hikka focce bai kini wa ali ibn abi talib takubano tabbat man ali takubano wen barakan no umar wi atoko bano gonna me hin kokon matkan tarik al fagen tabbatan dinda kan timana bulul majusi zama kan umar wida me hin kokorin wonno wano ni hin kunta ko ya she je gidi gwindi kane ya no ali takoba goda ali takoba tiyan ali takoba takoba follan ka dai no kan go mana wangare kusi da bengo takoba banda gano gonde mana hinjeji yan kayan waskul kan bora atakoba furno ni kula ga sarkunon amma kubi ka bora kan bara ma jindo banda bora zafanda a tsunga takoba amma abu lulu majusi in non takubo ne te kan bu kuma bai kidiya labu banda bon kan gonda me hin ka benan da ganda alwato kan takubo ne te ina ko ka fijino nodin madina jingarara alwato kan burkusino an fiji jingara zawiye ra afura nan kan bu kuma di burkusu mai hiki fijinon safi jinara taktakun warkenta banda nodin abu lulu majusa ko kin zama da fiji yawo na bululul majusi
akwai kumar goru dinga zamani Amir bin Abdullahi a fil ko mana Az-Zubair bin Al-Awwam ga Az-Zubair bin Al-Awwam ane hanaka hane abulul majusa ga Umar wi a wucir kambo dangai mine suba alarba hane alarba du wucir kambo aika kafun habu danga talata hanna aika ko Umar gar Umar goronga windi me ga bira ago hanga zoringi dari bon wucir kambo banara aika goro Umar do indu Umar goro fakare irgo fakara danga kini Zubair bin Al-Awwam ane kala aidiya bulul majusa go bisa atonge do atonge tanje kulaye kai ana no Umar gullu gulliyan kan sande har majmusa ne wallahi matkan Umar gullunda anan be kam misbir fogo Umar gami nganda Umar gami inga tabbatan mo kan wallahi de matkan ngi garbat mar da ron kalam gu Umar bon ngi suwe mo li kulkan kanda anen gojo to da rangu de la sabu to ifo no du kucio hanni ngi kani alfadur ra ngi tunka jingrara ana alwato kan kafur jingrara du sungu bir gunga farga be no gunga handa hani kan kafur jingrara ngo du sungu yanda mo hayyan gami ngo di kala gamla ngam fur jingrara kalinga ma Umar bin Khattab radiyallahu anhu agogene hanso ne goru alwato kan nga ma sanno ne sautu wani nga ma kan mo sautu no kalinga di jama tulam in guje be foti halage kala haykunin mamma kala safoye ko ken bonga ngo ma Abdurrahman bin Auf agogo taw alwato ngo ma bahi kulkanti ثابت البناني أقول لكم أنا إمام رافع أنا كان أقول المجوس برنو كان المغيرة بن شعبة أوان تمنو كان تمترأسي تبت المغيرة بن شعبة أنا جنجل دكابون هيكا كان داسي زاري كلو قلت ما ندرهم تاشي درهم تاشا وانغنو تما نجنجلو كابو المغيرة بن شعبة دكابون الواتو كاكا عمر رو dingi hini hina wa ne wallahi asannan ninga halmaci wasu umman nase mun boryandi nigil funasi agoma umman ni yara umman ninga sanan bi mana al-mughirah bin shu'bati hayan ku ta dukuran da halmaci wasu kula ni tabbata hayawo ne ke fandi nan kan umman na adil tarawo dunya bora kulga na to kalai hinne ay hinno man dina adil tara ay hinno no ba ganji na adil tara wallahi kalai mu goy ni ga tabbat wallahi kalai mi wi ngano wati mana sabo kannan akwai kuma na zamanin sura alwato kan zamanin sura kan da ka fiji nugo kan fiji umar al-khattab radiyallahu anhu aka kai safora hal umar kabbar muwat kul kalam ne waran safai kayandi umar gaban na bar kabbar ay kunno man dikala bunul majusi agungum aninga addadu fobu wiza gono nda ta cire agomo saf dinara agoke mu umar banno dinda borkan man bayki sujudul ko si basoro follan amma bayki jingar mu basoro follan kala gunguma to ko bani fobu lokto kan to ko bani fobu ay kunni man di kala no umar zafanda jasabun halan jasazu man dinda yari mu kazalika ayiku umar gur kerwayira ko ni hino guri kul kerwayira na subay kati ato halb mara goriyan hinzika ko kiti umati zamono kam furiyon fo kudde me hinkana kawaraga wadin banda umar cantara na subay umar goru da umar sarwayra yawo na subay gumu umar subay umar goru da zamawo tabbat an umar goru foriyon fo kul mo dana tutay kalam fatane hare irko tamawo an umar dorandi yar mu kadalika na islam tare dorandi an mu'mine dorandi tabbat akan damo akida fo kan akwai kizi shi zai bine da irko ibare makani go ne kati halina sarabi kiti mana gani hari hali ne dunya wangaro borone kan numar goru an kuni ne kun al-islam yen no gona kayan in ko borone tara di kiti gani hari woni mursaino kafni yanno yeda band yanno al-islam kan no gone teke alwaso kan umar fun kakan abu lu'lul majusi borkul kan nenga kosrai kalam bora gurun zaman zamunu kan najgara za guro kai yanwoga guro hinyoga ni hinan naji yari mono lokaci kan ban an banda naji adi ki gor kala gor haykan ko to halbur wacin di hinzila sabai bor wacin di hinzawo bor iddo kulbu no din batamara kayan za gor yon kafi jinara no ngew funde fun inumul bi khattab sambu ko ndang nan zumba don kwara wayna ga baka fatta umar go ha kafun jingaroga maino jingarandi
ifono cindi jingarora ina ta Abdurrahman bin Auf non bore jingarandi adungure ndi mo jingarora an sur keni en chow alwato no Umar bin Khattab radiyallahu anhu ikanda ta zabiba harikana mahan dabina hari kai musai ni kono Umar sikina mahan Umar na haron taginin ga han haro man jibgor gundara kadi de haro dungo fatim mana gore ngai funira kerwara no haro godur ka fatta ye ka wonta ino mana in wasam sallati ino man sita wani kan Umar ninga ha harka sun mu godur ka fatim mana kerwira alwato no bore ne Umar sito kani talifu kusin ga Umar ne talifu si buyanga din borwi ke talifu si ara yar mu no kadalika Umar ne bore ki kaito da dai do imne ay fatun dunyarano ay sinda ba su fure fallan irkoido da dai ne alwato kai go fatun dunyara ba su fure fallan sai ya dum munu ba su fallan sai bon kadai annabi hanga sina wallahi hawa sai ay gina tun modo ne dai ay fatun dunyora hay ku sai su fure sizun fo sai bon kadai annabi hanga sina alwato no Umar Khattab radiyallahu anhu ila ta jingaro Umar numan duk suwa jingar guna alhari karra Umar go kani سكي عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن جماعة ثبت يادنو كي بنو سيب ورسي السلام تريرا كن جنجر نمبر كل كم من جنجر أسند بعد السلام تريرا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أتون كجنجر أنجي جنجر وتي الحال ودرا نعم الوقت كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه أها أنا مينو برا كن نيويو مينو برا كن نيغورو ine Umar ce Abu Lulul Majusi no sonke Umar na yin irko sabu kan ne ajalo dan bor kan bara kan man bai ki jingar irko ce ya da mono kazalik kan man bai kal salam treci wa kan kane ce no alhamdulillah kan man kal salam fono ne fundoka Umar bin Khattab radiyallahu anhu ana Abdullah ce ayo a wani izaro kai mana Abdullah ibn Umar ana ce hinna Abdullah ko ila sabu garo ki ha mo bore morgum mi ha boy mai no gi ha garo in garo kulla sabi ne Umar tabbat garo ki ha akwai timmana zambar waikin di iddu la sabi ki ha zambar waikin di iddu zambar wa hakkutin di iddu la sabi ni ha Umar bin Khattab ne to sayyidina Abdullahi mai almano dina almano kan gon mi kul margu ay wundo bore mai almano kul margu da dai hin ke garo bana to abori amma mo ngono ne almano din almano de boy ay wundo bore almano kunna margu amma yigin kay garo bana ay kan ga henin Abdullahi ay hin na ija tare me dai ba fu bore banu adiyai mi ngware mi ga kasne mi fa garo ki ha mi fa garo ne bane ti da dai mo ngemo almano kan goy sai gaze mai hin garo ne bana ay kan ga mu di kure sheke burkul kan kure sheke no me hino tonan daga mi fa bai ga ay sibem kon digar woni allahra wadin bandum sugurbo tun wasi mu koy mana ummul mu'minin do ki mandi ko nyon kan ta Aisha do munasi ay go na haga Aisha mana yi mai fiji kamar gande hanga sin hankalin ka kai ti mana annabi da Abubakar Siddiq Abdullah ibn Umar anen wasi gar muslim be rang wasi ka Aisha do ngan sanno da Aisha ta Aisha ne wallahi nan kaniyan ayin di sebun maga yar mono kadalika ayin ga ayin ban maga amma hun kuni Umar suban wadin bon ate Umar wani tabbat wa kulka tinmi in kandan wan alhal warano Aisha go binta ne beira yar mono kadalika labaru karkasin ma da na bundora hal labaru ko kuto Umar a wani izo kirki mana Hafsa do kan babu goro alwato dra sake wo wore kunni kerku gamar ganda Hafsa ina Hafsa yi cikin dangai bindora nan kan bu kusidiya alhalu karrago idi kidira kalika furumur undora alwato ki ka kufuro Hafsa da kidir kala ka gurma na Umar bun wajarga ahe ni kanga hans kasan da halmanci musu alwato ki di wo bore hino sitti kaba sonke Umar ni mo bore ka tare no bore kulka tare Umar bin Khattab radiyallahu anhu timandi ko kul gogor Umar windanta alwato ni sonke ni Umar sai irga ba mu te wasi min wasiyati insha Allah Umar bin Khattab an wasiyati ya da mu kadhalika al-mu'min wasi sonke Umar bin Khattab radiyallahu anhu asala hariyan bon kallum ko kidi insha Allah hay kan bo masalan da Umar timmayo wa kadhalika da mitaban ta irhi no gore ira insha Allah na kidu daidai irko ma da mizana hasanati da min ikhlas
na kira hatirkum ya fitti subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh